So shi kaga shi amfanin wannan din maudu'i din ma'ana suwaye mu. Ku da kanku na san kila lokacin da aka yi ɗirahin sa aka kawo shi kun iya fahimtar cewa wani abu ne da lalure ne a san shi kuma yana da gayan muhimmanci. So ba komai yasa na ɗauko wannan ba asasi a matsayin asasin fara tattaunawar mu ba face in baka san kanka ba to kuma ya zaka kutsa cikin al'umma kada ya zama ma a so maka da wani abu wanda ya saba ma wato waye kai kuma sai haga ka tafi an canza maka alƙibla. So sanin waye kai ko su waye mu shi zai ba mu dama wurin muhimmantar da wannan abin da ya zama da mu saboda a lokacin da mun kai watsi da abin da ya zama da mu mun ka kama wani abu daban to an canza mana suwaye mu mun koma wani abin da wani mu ka son mu zama. To kaga ashe muna da buƙatuwa zuwa ga sanin suwane ne mu don mu tabbata a mu ba tare da an kutso an tada mu daga suwaye ba an ɗora mu wani abu da ba. So akwai abin da ake ce ma alhuwiyya. Akwai ta'arifinta mana definition ɗinta da kuma abin da ke samar da ita da kuma fuskokinta. Sannan to wannan matakin farko abin da zan fara magana da shi akai kenan mana ta'arifin wannan huwiyya din da abin da ke sa haɗa ta da kuma fuskokinta. A magana ta gaba in lokaci ya bada ko sauran wani lokacin zama shine za mu yi magana akan buƙatuwarmu wato tsananin buƙatuwarmu zuwa ga wannan ita huwiyya din. Sannan kuma magana akan shin akwai rikici da ja'in ja tsakanin hawiyat saboda ba ɗaya ba ce tana karkasuwa. To shin akwai ja'in ja a tsakaninsu ko babu? Sannan mu zo da wani abu daga alkur'ani wanda yake bayyana wato cewa shi alkur'ani a ƙashin kansa ya muhimmantar da wannan maudu'in wannan topic ɗin. Ita alhuwiyya ɗin me ma'anarta? In mutum ya koma zuwa ga littafin usul fi ilmin ijtima zai tarar da an fassara ta a cewa annal alhuwiyya hiya simatul mushtaraka بين جماعة معينة تكون موضع تمييزهم عن غيرهم. ma'ana alamomi ne waɗanda suka yi ishtiraki suka ɗoru suka harhaɗu waɗanda suke bambanta jama'a ayyananna wannan jama'ar da wannan jama'a. Ma'ana akwai wasu alamomi da suke bambanta wannan al'umma da wannan al'umma. To wa'annan alamomin da suka bambanta wannan jama'ar
da wannan jama'ar, ma'ana jama'a A da jama'a B, jama'a alif da jama'a B ba'un. Yau to wa'annan alamomi su ne al-huwiyya. Wala Allah ƙila in mun ka kira wannan identity card ɗin nan da ake cewa identification, yawa ban sani ba wannan kalmar za ta hau, wanda za ta bambanta dan wannan al'umma da dan wannan al'umma. So misali in muka ɗauko ba Najeriya, yana da wasu alamomi da suka bambanta shi da wasunsa, kama daga lahaja, mana irin yaren da yake hariki da shi, da kuma irin al'adunsa da ta ƙalidodinsa waɗanda suke sun keɓance shi yake da waɗannan alamomi ɗin, suna bambanta shi da wasunsa daga cikin al'ummomi. Ka gani? Suna bambanta shi da wasunsa daga cikin al'ummomi. To wannan alamomin da suke alamta wannan ɗan Najeriya ne, to su ne suka haɗu sai a kira wannan a matsayin huwiyya. To sai a ce huwiyya Najeriya ko kuma Iraƙiya ko wannan ta 'ya'yan Lubnawa ko ta 'ya'yan Khalij ko ta 'ya'yan Farisawa, haka da sauransu. To wa'yan sinadarai ne suke harhaɗuwa su haifar da ita hawiyya ɗin ta mutum. A nan muhallin suna kawo cewa akwai abubuwa guda 4 wa'yanda suke haɗuwa su kawwana ma mutum hawiyyarsa, ma'ana waye shi. Na farko suka ce ƙasa, na biyu suka ce yare, na uku suka ce turaf, ma'ana irin wasu abubuwa na tarihi da suka faru a wannan muhallin naku, ko kuma wasu abubuwa dai da suka keɓance ku. Na 4 wanda shine na ƙarshe suka ce addini. So in kuka ji wannan kashin za ku fahimci duka usulubin da kuka bi wurin amsa tambaya din na ɓangaren addini. Ba wai ba amsar ba ta amsu ba, ta amsu, amma na ɓangaren addini. So mutum abin da ke kawwana sa ta bayyana waye shi sun kawo cewa waɗannan abubuwan guda 3 ne. Misali, mu ɗauko abu na farko da suka kawo mu yi magana a kansa, shine ƙasa. Wato ƙasar da mutum aka haife shi a cikinta, mana cibiyarsa ta faɗi na ake faɗuwa, nan dai cibiyarsa, nan dai yanke cibi na aka yanke cibiyarsa aka binne ta misali. Wato wadda a ciki ya rayu, kakanninsa da iyayensa ciki suka rayu, wanda da za a ce masa daga ina kake, zai ce kawai daga Najeriya, daga Iraki, daga Iran, daga Ghana, daga Kamaru aka ce gomi, daga Chadi, daga Niger, ko daga Lebanon ko wani abu makamancin wannan. Ma'ana taki zai jingina maka, zai ambatan maka ƙasar da yake.
so ta nan ɓangaren za ka tarar da akwai yabo da galiban larabawa sauran dai duka mutane za ga suna yabon ƙasar da suka taso, ƙasar da ta rene su, ana yabonta ana kishinta. Wannan kenan. Idan mun ka dawo a musulunci, wata rana manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, bayan ya fita Makka wadda ita ce ƙasarsa, mana ita ce ƙasarsa da aka haife shi cikin rayu ciki kusan shekara 40 kafin ya yi hijira. Kamar yadda mala ya bayyana, shi hijirarsa ba irin waccan abinda an ka sani ba ne. Kaga yan mutum ya hijira zai je ya yi talaɓe-laɓe an tati na rawa, yana neman mafaka a taimaka dai duk daidai ya ɗan dai samu mazukuni. To amma shi annabi da yake annabin ne mai girma ne, shi ya je ne a matsayin mai girmansa kuma ya zama shugaba na wannan muhallin. So kaga wannan inda hijira na nufin gudun neman mafaka, an ta kana rawa a baka wuri ka dai samu a rufa ma asiri. To shi ya zo ne ya rufa ma masu ma'abuta nan wurin mi, wato ya rufa musu asiri. Yawa shi ya rufa musu asiri, so ya kuma daga darajarsu. So lokacin da yabban Makka ya je zuwa Madina, an kawo cewa wasu daga cikin ahalin Makka sun zo zuwa gare shi. Manzo ya haɗu da su sai tambaye su, ya Makka take, ya kuka baro Makka? Suka ce, ya Rasulallah, mun batta a cikinta akwai, sai suka ambaci sunan wasu tsirrai haka, ai sun tsiro a ariyarta. Sai aka ce sai yanayin idon annabi ya yi kwalla, mana ya yi mirance, ya yi galla. Ban san ko kun san galla ba, yawwa ya tara hawaye. To sai ke cewa me yasa yawan nan, saboda ya tuna ƙasarsa da muhallin da ya rayu. To sai ke cewa da ba dan, wato laula anna ahlaha akhrajuni ma kharajtu min, wato da ba dan da ahalinta suka fidda ni daga cikinta ba, da ban fita daga cikinta. To kaga kenan abinda nake so in fida wannan, ita ƙasa, ita wannan ƙasar tana da nata tasiri a personality, a shakhsiya ta mutum. So wannan shine abu na farko daga cikin abubuwan da suke kawwana ma mutum waye shi. Yawwa. Na biyu, yare da suka ce, yare, wanda shi yare din nan yana iya hada dangoga mabambanta, dangin wani da dangin wani, masu launi mabambanta. Ana samun mai farin fata da baƙar fata. Misali in ka ɗauko Hausa, kaga an haɗa dangoga mabambanta cikinta. Malam ya ce ita ba ƙabila ba ce, kuma babu wani da za su ga 'yan ƙabila Hausa. Galiban masu maganin ma da Hausa ɗin ba ma daga Fulani sai sulluɓawa da sauran bari ko wasu dai ɗin ne ma masu wato ƙabila, su ne suke magana da yaren. To yare, mujarradin yaren, ba lura da ɗan dangiwa ne ba ko ɗan mujarradin yare. A ce wannan Bahaushe ne, wannan Balarabe ne, wannan Bafarisi ne, wannan Baingiliziye ne.
ma'ana yana magana da yawa, ma'ana ba wai mujarradin yanzu ni ba haushe na iya turanci ba ko na iya larabci, a'a abinda aka san wannan yankin daga nan haccan yaren su shine kaza. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawwana wane ne mutum. To abu na gaba na uku kenan shine turaf, mana wasu abubuwan tarihi da za ka zo ka tarar a ƙasa. Misali yanzu kamar Iraki tana da Babil, cikinta akwai wasu abubuwa da suka faru, kila ta yi zama capital lokacinsu, an yi kaza an yi kaza, mana wata masarauta ce mai babba. Irin Misira suna da abin da ya shafi nizamin fara'ina, fir'aunona da wasu tasirorin da suke alamta abubuwan da ya shafi fir'aunanci. To za ka tarar da Faransa su ma suna da nasu, haka Hausawa suna da nasu. A nan na so yin ɗan tsaya, musamman mu Hausawa ne, to na so yin ɗan tsaya ɗan yi magana a kai, mana ya halayya ta Hausawa a Muslim society Hausawa kafin Shehu ya zo, mana kan Shehu Usman ya zo. Kaga wanga littafi ne na daular Usmaniya wanda Muhammad Isa Talata Mafara ya yi bayani. Ya bayyana cewa kamar yadda Muhammadu Bello ya ambata cikin littafinsa na Infaqul Maisuri, ya kawo cewa ƙasashe ne da ke ciki da nau'o'a na kafirci da fasikanci da sabo. Ƙasashe ne da ke waɗannan abubuwan sun taru cikinsu, sun mamaye wannan sashi na Sudan, wanda in an ka ce Sudan a baya tana nufin baƙar fata kawai. Wato akwai bayanai dai akai na wannan kalma din, malaman tarihi da yawa na geografiya har yanzu ma, amma duk lokacin da an ka ambace ta dai yanzu ana nufin ƙasar Hausawa da wuraren da suke da makwabtaka da ita Hausa ne. So wanda al'amarin har ya kai ga da wuya, ya kai matsayin da wuya a samu musulmi cikakke, sai 'yan kaɗan a wannan society ɗin daidai wannan lokaci. Da ƙyar za ka samu wani wanda ma za ka tarar da wannan yana kyautata arwalla, yana kyautata sallah a bisa mazhabin da suke, yana kyautata fitar da zakka, ko yana yin zakka, ko yana azumi da sauran da wasu ibadodi yawa. To wanda kila an ce al'ummar da Shehu ya tarar kusan tana aika kasuwa kashi 5. Kashi na ɗaya su ne kafirai na asali, waɗanda ke bautar itatuwa, duwatsu, ƙoramu, shaidanu. Su waɗannan yankin ba su koda awon musulunci, kuma ba su neman wani abu ya maimakon abin da su suke a kai. To an ce su Shehu ya ambace su a cikin littafinsa na Nurul Albabi da sunan waɗanda ba su ko shaƙi ƙamshin musulunci ba. Ɓangare na biyu kuma sashi na biyu daga cikinsu su ne wanda suka yi ridda ta hanyar cuɗanya ayyukan musulunci da kafirci, bori, tsafe-tsafe, maita, haka da sauran irin waɗannan miyagun abubuwan. To wato su ne kafiran, wato su ne mushrik, waɗanda suke shirka,
mana suna gwama wato addini da kuma wani abu. To su ma shehu ya ambace su aka ce cikin nurul albab. Su kuma sashe na uku su musulmi ne waɗanda suna da'awa ma ta tauhidi, suna sallah, suna azumi, suna zakka, sai dai amma abin da ya shafi su jahilai ne, ma'ana ilimin bai wadace su ba, ilimin musulunci bai wadace su ba. Suna cuɗanya wayannan ibadodin nasu da al'adu na kafirci wayanda suka gada daga iyayensu, mana wanda ya nuna mana karancin wadatuwar ilimi a daidai wannan lokacin shi ya haifar da har suke iya cakuɗa wannan din. Na hudu kuma su ne waɗanda suka gauraya aikin musulunci su kuma da sabo. Sun kasance suna aikata ayyuka na sabo, kai dai kama addini bai hani ba, an sani ba a sanin ba, amma ana aikata. To a wannan yankin ne aka samu malamai wato na fada waɗanda suka karkata ga duniya suna neman ta, suka tare a fada suna yi masarakuna, azzaluman sarakuna hidima, suna yin addini daidai da abin da su sarakunan suke so. Sun ka kuma hannu da aikata umarni da alheri da hani da mummuna. To waɗannan malamai shehu ya sha matsananciyar wuya daga gare su, sun ba shi wahala da al'amarinsu. Su kuma ɓangare na biyar na ƙarshe su ne waɗanda suke musulmi na gari, waɗanda suke akan aƙida ta musulunci, waɗanda suke sun yadda da musulunci kuma suna gudanar da ibadodi kamar sallah da arwalla, sun kasance kuma suna nisantar miyagun al'adu, kuma ba su zama masu cuɗanya ayyukansu da masu cuɗanya ayyukan musulunci da na abin da ya shafi kafirci ko rashin akhlaq ko sabo. To amma waɗannan kamar yadda shi Muhammadu Bello ya ambata aka ce a cikin littafin Infaqul Maisuri, su masu iltizamin da addini ɗan kaɗan ne. To a irin nan wannan yankin ne ake iya samun malamai salihai masu aiki da iliminsu kuma waɗanda ake koyi da su. To wannan a takaice irin halin da al'ummar da shehu ya tarar. So in ba kuma ce ba cikin jawaban malam, musamman jawabin da malam ya na shehu ɗan fodiyo, inda yake bayanin cewa shehu ba sarki ba ne, malami ne, kuma wayanda ya bai wa tuta ya raba musu tuta ba ana kiransu ba ne da sarki wani da sarki wani, a'a malamai ne. Balma in za a je wurinsu akan ce za a je zauren malam wani ko shigohan malam wani, ba wai sarki wani ba. Daga baya ne da jahilci ya bijiro ma wayannan gidajen, ma'ana abin ya dawo hannun jahilai, sai kawai suka dinga daure bakinsu. Sarki sai ya zama dodo, ya rufe baki ne, ina za ka yi mai tambaya da wani baki zai baka amsa. Yawa da kuma karatu suke bai, kamar yadda su malin suka bayyana, karatu suke bai, karatu ake zuwa a ɗauka wurinsu. Amma lai buga misali da wani sarki, ina jin yankin Daura ne ko ina, kuma ba sa yanke alaƙa tsakaninsu da mutane, ba sa girman kan da wayannan suke a yanzu. Da yake wayannan ba su ma da alaƙar su, wayancan malamai ne na Allah da Annabi, wayannan
su wayannan sun biye ma duniya da kuma nizamin wayanda suka zo suka rusa abinda shehu ya bari suka dora su. Daura igiya yake a kafarsa a jefa ta waje can gida, wajen kofar gida, in ka zo ba yadda duha za ka yi baka bi ta hanyar wani a ga wani a ja za a yi, da ja ya san wani ya zo yana da bukata zai fito ya yi mi ya amsa. So ha kuma za ku ji wani lokaci ma yana cewa mu a ƙasa Hausa ba mu da wani abin alfahari da za a zo a gani. Saboda yanzu misali aka zo ka ce kai a matsayinka na ɗan Najeriya kuma ka fito a cikin Hausawa, me ya abin abu a gani cikin, za ka zo ka ce musu a ainihin mujtami'at tamu matsafa ne, 'yan bori ne, kaza ne, kaga abin kunya ji kuma ba haushe ba ne. yawa a zo kuma a ce shi ne zai gyara. so naga malai bai na cewa shi mu abin alfahari a wurinmu shine Shehu Usman, saboda irin wannan al'ummar da ta kasance, to duk wani wanda ya zuwe irin aikin da Shehu Usman ne, lalle abin a girmama shi ne, a mutunta shi kowace irin mazhaba yake akanta. Wannan sa'ayin da ya yi shi ya rage tasiri, ya rage ɓanna, ya rage ɓacewa da wannan al'umma take ciki, da sai dai amma tarar da su kawai a ci gaba da bautar da su, ka gani a nisanta su da addinin Allah. In tura suka zo ba su tarar da wani tasiri ba, za su yi mi, za su kawai ƙara ɗora ku akan bata bauta kawai. Ba da za a yi ma yanzu irin fikirar ƙwatar kai da wannan usulubin da malai ɗauko ta taho, ka gani, saboda mi irin wannan society ɗin ga irinsa. Da haka ko da ma za a samu wani wanda zai ji wannan bautarwa ta yawa ya yi bore, to ba lalle ya zama bisa asasin musulunci zai ba, kawai zai kwaci kansa a matsayinsa na mutum bai yadda a bautar zai yawa irin su na Mandela, irin su Mahatma Gandhi. So amma shi shehun wannan abin da ya yi da taso wasu a matsayin ainihin aikin da ya yi, to sai ya taimaka wurin musuluncin da ya wanzu har zuwa yanzu, to Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan bangare na uku kenan, mana turath, wasu abubuwan tarihi da aka ban muku wanda al'adunku ne, ɗabi'unku ne, kaza. To mu dai abin mu faɗa ma duniya Shehu Usman shine, ka ce ba ruwanmu da wai ka ce muna ɗan sunna ne ko ka a haka ya yi aikin da wani bai zuwa ba, shi dai Allah ya ba yan nuha ya yi ko ma ɗan me. So na hudu addini, ma'ana addini shine yake kawwana, yana daga cikin abubuwan da suke kawwana, wato in aka tattara su ba da su waye mutu. To shi addini ba mujarradin yana hada 'yan ƙasa ɗaya ba ne, ko 'yan yare kaza ba ne, ko 'yan masu turas kaza ba, a'a shi yana hada al'umma ne. Yawa yana hada al'umma da launonansu. To kuma shi ne asasi a wurin kawwana huwiya shi ne asasi. Hashe sa alƙur'ani ma
da ya tashi magana da abin da yake addini a wurinsa, mana inna dina inda Allah al-islam. To da Allah ya tashi mai yace ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku so Allah. Shi Allah abin so ne bizzat. Ya kuma aka bi ta'arifin so yanzu ba dai maganar muke ba, amma Allah abin so ne. Ana tsoron fushinsa ne a matsayinsa nawa masoyi. Yawa naka ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsoraci fushin Allah masoyinku, abin son ku. Haƙiƙar wato tsoro, kada ku yadda ku mutu face kuna masu sallamawa bisa ikhtiyari, bisa zaɓi gare sa, kuna musulmai. To wannan ita ce hawiyar ku ta addini, diniya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. To kaga anan addini a wurin alƙur'ani, a wurin Allah subhanahu wata'ala shine wa hawiyyar mana a gamma a ce suwaye mu, mana mu musulmai ne, mu musulmai ne, saboda shi ne abin da Allah ya ce ku yadda ku mutu face sai kuna musulmi. Domin takaita magana gaba daya, na so mu kasance domin takaita magana din, wa'annan abubuwan guda hudu: ƙasa, yare, turath, addini, wato abin da yake fuska ta ƙasanci, fuska ta yarenci, fuska ta me ake cewa me da addinanci da turasanci. To su ake ɗauka a matsayin mabuɗi na huwiya, ma'ana abin da ke identifying ɗin waye kai, su ne. So musa a ranmu mu musulmai ne, mu musulmai ne duk inda muke, amma ta za a yi mu amsa wannan suna ne kawai itibari, ma'ana kawai mujarradin suna. Alamomi ne za su bayyana kai musulmi ne, saboda in ba wa'annan alamomin me zai faru? Ba za a san waye kai ba, ba za a san waye kai ba. So da haka mu sanya ma zuciyarmu mu musulmai ne duk inda muke, duk kuma inda za mu. Wannan a matakin farko, ina jin nan zan tsaya. Shi yasa ina so in kai ku, za ku ga don ku ƙara fahimtar sirrin da ke cikin ƙarfafawa da malan ke tai ami aka da nukuɗa cewa mu musulmai ne, mu musulunci muke, mu musulmai ne. Wai ba wai malan naka wannan magana ba, a shi yana naƙalin magana Allah na, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yanzu ba magana ake musulmi sun rabu gida kaza ba, sun kafu kaza kowa ya kama kaza ba. A'a, musulunci ake magana, musulmai ake magana, da kowace irin riga yasa. Alamomi duk inda kadira, Asia kaje, Europe kaje,
Afirka kaje duk inda ka sauka za ka zo ne a matsayin wa jakadan wa musulunci. To za mu takaita a nan. Kaga wayanda suke ta ba su gane ba, Alzazzaki yana magana wai musulunci ga su ga, to mi suka so ai. inni tarukum fikum thaqalai ma in tamassaktum bihima lan tadallu min ba'di kitabullah abada, kitabullah wa itra. thiqlul akbar wa thiqlul asgar, nauyi mafi girma da rauni karami nauyi. Da Allah ya tashi, da annabi ya tashi, ina ya dora alqur'ani? Nauyi mafi girma. Ita kuma nauyi mafi karanci. Itiran nan gaba daya ta rayu ne a wurin mi wurin tsallakar da alqur'ani da saƙon. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Su masu kiyaye saƙon ne, shi yasa duk girmansu da matsayinsu suna iya ba da ransu a kan saƙon nan. To wannan saƙon ne yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya sani, Allah ya sani za a yi wasu wai su 'yan shi'a, za a yi wasu 'yan sunna, amma da ya tashi bai ce kakku yadda ku mutu ba 'yan shi'a ba, kakku yadda ku mutu ba 'yan sunna ba, a illa wa antum muslimun. Adilla ita ce za ta zo ta yi maka ithbatin cewa wannan shi'ancin da muke shine ki dodar bisa karantarwa ta Allah subhanahu ta'ala da manzo. Adilla za ta zo ta tabbatar ma shi dan sunna ya ji cewa bisa wannan haddin da yake shine kaza, amma dai dukkan ina zamu koma muna intisabi ne zuwa ga musulunci. To yanzu ana zamani ne na zamani na an gaji da nisantar da ake, a haɗu a tattauna a fahimci juna, kada ya zama ta wannan kusancin a fahimce su abubuwa. Sannan muna da mushtarakat, abubuwan da suka har haɗawa mu aka haɗu a kansu da yawa, to sai a haɗu a kansu a hidimta musuluncin nan da yake fuskantar mi barazana da matsala. To a nan za mu tsaya insha Allah. Next zama zuwa gobe sai ya zama mun yi bayanin fuskoki wannan abubuwan da muka kawo, to duk mu yi bayanin fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya, mu ƙara wasu insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya amfanar da mu, ya kuma sa mu tsaya a wannan rigar da Allah ya bamu, kuma mu yi ma musulunci kyakkyawan wakilci a duk inda muke. wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.